Farar Aniya TV. To assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Farar Aniya. A wannan bayanin za mu yi bayani ne dangane da abubuwan da ake bukata kafin cika aiki na police ko kuma in kira shi da ɗan sanda. Daga cikin abubuwan da ake bukata na farko, dole sai ka kasance kana da NIN number, ma'ana kana da national ID card. Wannan shine sharaɗin farko. Idan ka je cikawa dole sai an tambaye ka NIN number ɗinka, wanda shine zaka fara sakawa, sai kuma email wadda ko da yaushe za a iya turo ma sako zuwa cikinsa. Ya kasance kana da email wanda za a iya turo ma sako cikinsa, sai kuma ka haɗa password wadda za ka shiga cikin shafin. Sai kuma daga cikin abin da ake bukata, ana bukatar ya kasance mai cika wannan form din na aikin 'yan sanda ya kasance shekarunsa sun kai 17 zuwa 25. Wannan tsakanin shekaru ne kadai aka yarje musu su cika wannan aiki. Abu na gaba bayan wannan sai kuma kwali na secondary, ya kasance kana da paper ka ta WAEC ko kuma NECO ko NAPTEP. Cikin ukun nan duk wanda kake da shi guda ɗaya kana da hurumin da zaka cika. Bayan wannan dole sai ya kasance kuma kana da credit a English da kuma Maths. Sannan sai kuma batun tsawo. Baya da wannan na takarda akwai batun tsawo. A cikin ka'idojinsu dole a ka'idar sai ka cika, in kai namiji ne sai ka cika tsawonka ya kai 1.67, maza kenan tsayinsu dole sai ya kai 1.67. na mata kuma tsayin ana buƙatar 1.64 ne ga mata. Sannan sai kuma wajen faɗin ƙirji, ga namiji ne wannan ake dubawa, dole faɗin ƙirjinka sai ya kasance 86 cm 86, wadda ya daidai da inci 34 kenan. Dole sai ya kasance kana da wannan faɗin ƙirji kafin ka cika ƙa'idojinsu. Sannan sai ga mata, ba a so mace mai ciki ta cika. In ma kina da ciki, a cikin ƙa'idojin ba a yarje miki ki cika ba. In kika cika zai iya kasancewa a wajen hanyar processing, wajen process ɗin, ko kuma in ce wajen hanyar ba da aikin da sauransu, za a yi rejecting na application ɗin. Baya da wannan sai kuma printing form ɗin, zai kasance duk wanda ya cika zai yi printing form ɗinsa na online wanda ya cika, da kuma form ɗinsa na garanto, wanda wannan zai je da shi wurin screening da wajen screening ɗin da zai yi, da kuma ko in ce jarabawarsa. A wannan wurin zai kai wannan form ɗin nasa wadda ya yi na online da kuma wanda ya yi garanto. A nan ne za a karbi wannan form ɗin. Waɗannan dai su ne kusan ƙa'idojin da ake bukata, abubuwan da ake bukata kafin cika wannan form na neman aiki na ɗan sanda. Don haka idan ka cika waɗannan sharuɗa, kana da waɗannan abubuwa, to ka cancanci cikawa. Za ka iya ziyartar shafin da ake cikawa ka je ka cika. Allah ya bada sa'a. Sa'an nan kada ku manta da Allah ku yi mana subscribe. Sa'an nan za ku iya danna alaman ƙararrawa duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da ku. Sannan za ku iya ajiyewa tambayoyinku da ra'ayoyinku a nan ƙasan comment. Mun gode.